Kai ya kamata ku san da cewa ƙasar Amerika ba ta da zarrar da za ta iya kawo farmaki zuwa ƙasar Najeriya. Duk wanda yake tunanin cewa ƙasar Amerika za ta iya kawo hari kai tsaye zuwa ƙasar Najeriya to tabbas ya yi kuskure. Domin idan ba ku manta ba, ƙasar China ta tabbatar da cewa muddin aka farmaki ƙasar Najeriya kamar an kai mata farmaki ne. Wato abin da take nufi yaƙi da ƙasar Najeriya kamar yaƙi da ƙasar China ne. A inda kuma maƙotanmu na nan gida Najeriya wato ƙasar Niger shine Janar Muhammad Chale ya tabbatar da cewa babu wanda ya isa ya yaƙi ƙasar Najeriya muddin suna nan. Ya ce babu wani makami da ya isa ya tsallake sararin samaniyar su face har ya faɗawa ƙasa wato Najeriya. Wato kuma an ɗaya ɓangaren kuma shine Ibrahim Traore shi ma ya tabbatar da cewa babu wata ƙasa da ta isa cewa ta kai wa ƙasar Najeriya hari, suna ji kuma suna gani su kyale ta. Wato ƙasar Afirka kanta a haɗe yake kuma sun tabbatar da duniya cewa ba za su taɓa bari a yaƙi ɗaya daga cikin ƙasashen ba muddin suna ji kuma suna gani sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Babu wanda ya burge ni kamar Muhammad Chale ya ce kai wa Najeriya hari shine babban kuskure da ƙasar Amurka za ta aikata a cikin yaƙe-yaƙenta. To wannan shine mu je zuwa mahaukaci ya hau kura kuma shege ka fasa.